alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ‘yan uwa barkanmu da sake saduwa a wani sabon darasin namu. A yau ‘yan uwa muna ɗauke da wani darasi mai matuƙar muhimmanci. Darasin zai nuna mana yadda za ka yi wayan ka ya daina shan data. Me muke nufi da yadda za ka yi wayan ka ya daina shan data? Wani lokacin za ka ga mutum yana amfani da waya, ya sai data da yawa amma ya yi amfani da shi ɗan ƙalilan wanda bai taka kara ya karya ba amma kuma datan shi ya ƙare. To abin yana damun mutane sosai. Wani lokacin ka kai mamaki ka sai data mai yawa amma ka yi amfani da shi ɗan ƙalilan ya ƙare, wanda a zahiri bai kamata a ce wannan datan ya ƙare ba amma kuma sai ka ga ya ƙare. To dai da yawa mutane suna complain akan wannan abu. To insha Allah yau ga hanya da zaka bi cikin hanya mafi sauki yanda zaka bi ka magance wannan abu. Amma kafin mu je ga darasin, don Allah idan wannan ne farkon ziyartar ka channel din mu, kar ka manta ka danna mana subscribe wato alamar ƙararrawa. Har ma idan bidiyon ya burge ka zaka iya danna mana like saboda ka karfafa mana gwiwa. Mun gode, mu je kai tsaye ga shirinmu. A farko idan ka shigo zaka shiga nan. Bayan ka shiga zaka shiga setting na wayanka. Misali kamar haka, bayan ka shiga zai kawo ka wannan zaɓuɓɓukan. To kai kuma zaɓin da zaka shiga zaka gan shi nan network and internet. Zaɓin mu na farko kenan, wani za ka iya ganin shi ne a zaɓi na biyu ko na uku, duk da yanda ya nuna a wayanka, duk da yanda ya nuna zai nuna maka network and internet. Sai mu shige shi misali kamar haka. Bayan ka shiga hakan nan zai kawo ka wannan fuskan. In ya kawo ka wannan fuskan sai ka shiga wannan zaɓin da aka rubuta data usage ɗin nan, misali kamar haka. Bayan ka shiga zai ƙara kawo ka nan fuskan. Bayan ya kawo ka nan fuskan za ka shiga app data usage, misali nan kenan. Bayan ka shiga hakan nan kun ga nan duk application ɗin da suke kan wayana ne, duk application ɗin da suke kan wayana ne. Kun ga yanzu misali wannan a wannan watan da last month da ya wuce na fi amfani da WhatsApp. Kun ga datan shi ya ja min data 84 da wani abu. Kun ga shi kuma wannan gashi nan duk dai ga irin wannan, duk kowane ga datan da yake ja nan. To yanzu misali za ka ga wani lokacin ka shiga wani apps kuma kai baka san amfanin shi ba, kuma shi wannan apps ɗin yana ja maka data, yana consuming datan ka fiye da yadda kai kake tunani. Kai baka san amfanin shi ba amma kuma yana ja maka data, ma'ana yana updating din kan shi ma kai baka sani ba. Kuma duk wannan hanya ce da za ta janye maka data. To yanzu misali sai mu zo nan mu zaɓi application wanda bamu cika amfani da shi ba. Yanzu misali mu yi misali da wannan. Misali zan shiga kuma in kunna data. Kun ga yanzu da kunna data wannan abin sai ya amfani da data kuma ko da ban shige shi ba. To ina so kar yayi amfani har sai na shige shi sai in dawo in yi haka. Kun ga inda aka rubuta background data din nan sai mu kunna shi hakan nan. Bayan mun kunna background data shikenan sai mu dawo kamar haka. Bayan mun dawo nan gurin sai mu ga wani guri ga ina an rubuta data sai ba. To wani ma na shiga har da a sama ne misali kamar haka. To idan ya kawo ka nan za ka iya duba shi, kaga misali kawai ga namu. To misali za ka iya kunna shi kamar haka. In ka kunna shi kun ga anan kun ga data sai ba on, yanzu ka riga ka kunna shi. To bayan ka kunna shi sai ka dawo. Bayan ka dawo yanzu duk inda ka kunna datan ka kowane application zai yi, amma shi wancan da kashe datan nashi ba zai yi ba har sai ka je ka kunna datan shi. Misali ma dai ko WhatsApp ne za mu iya shiga haka. Misali bayan mun shiga ya kawo mu nan sai mu ƙara dawowa data usage. Bayan mun dawo sai mu shiga app data usage. Yanzu misali WhatsApp ɗina ina so in kunna data in yi Facebook in yi kuma amma bana so message ta WhatsApp ya shigo ya dame ni, sai in shiga haka. In na shiga kamar haka sai in shiga wani guri da ake rubuta background data ga shi a ƙasa, background data sai in kashe shi haka. In ga na kashe duk data na da zan kunna haka kowane message zai shigo amma kuma na WhatsApp ba zai shigo ba saboda na dakatar da na shi. To idan ina so ya ci gaba sai in dawo in kunna wannan ɗin shi. To abin da nake so na mana anan, duk application ɗin da baka so ka yi amfani da datan shi sai kana shiga misali kamar haka. Duk wanda baka so ka shiga ka kashe datan shi hakan nan. Sorry haka. In kai hakan nan ka riga ka kashe datan shi baka da wani matsala komai zai yi. To sai kuma wannan gurin data saver, shi wannan ba damuwa bane idan ka bar shi hakan nan, duk cikin maintaining din datan ka ne. To insha Allah matakar ka ba kamar yadda bidiyon nan ya nuna mana, in Allah ya yarda wayan ka ya daina wannan matsalan. A haka muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Mun gode da ziyartar channel din mai suna Dangata GSC TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ku zaɓi all.